Alaika salam. Ya haka yi. जी ना Bayan tolin. Wuyo. Da aka ɗauke yau kuma da yau da Allah za ku haɗu da Abubakar ku? Ɗaninka. abubakar ne ka नहीं eh yanzu kai ka ginin abubakar kai especially the commodities offshore. Allah ka ga masa kace masa wannan waya ta shagonsa wanda ba ta tsinke bata dan Allah in ya tafi kasuwa gobe da safe Allah ya tafi min da batar din na ga wa yaron ba wanda wata din shi mutu Allah ya maka da batar sai ga mu kuɗin kuma sauki za mu tunda a takin sayuwa ko yi bojan ta